Hausawa Top TV tashar al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani matashi ɗan masana'antar Kannywood, jarumi a Kannywood, ya kashe wata yarinya bayan ya sace ta ya garkuwa da ita, inda ya nemi kuɗin fansa har naira miliyan 5. Wato, ya yi mata kisa irin yanda aka yi wa Hanifa, kuma a nan jihar Kano ya kashe ta, inda ya binne ta ya sumunce gawar. Asirinsa kuma a yanzu ya tono, inda a yanzu za ku ji mu ɗauke da cikakken rahoton abin baƙin ciki. Yana harkar waƙoƙi a Kannywood, sannan kuma yarinyar mai suna Amina ya ce ga yayarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Tun a cikin watan azumi ya sato ta, kuma a cikin watan azumin ya kashe ta, yake neman kuɗin fansa har naira miliyan 5. Shin ko me yasa ya aikata wannan abu? Masu saurare, ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto na bakin ciki, yadda wannan matashi mai suna Jafar yana harkar waƙoƙi a Kannywood aka kama shi da wannan kasurgumin ɗanyen aiki na aikata irin kisan Hanifa tare da sace yarinya a shekara 11. Ya zo yake da nafin ɗinta ya ajiye ta, kuma ƙarshe ya kashe ta ya binne gawarta a cikin gidan da yake haya. Kafin mu tsinduma cikin kawo muku cikakken rahoton da Allah, ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyonmu a koda yaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, kamar yadda muka gaya muku, wannan matashi mai suna Jafar Zaria yana sana'ar masana'antar Kannywood, inda yana harkar waƙe-waƙe, inda a wani guraren zaka gan shi tare da jaruman Kannywood ɗin, kuma yana yin waƙoƙi, inda a yanzu ya jefa kansa a hanyar halaka, inda ya aiwatar da irin abin da aka yi wa Hanifa, aka sace ta aka kuma kashe ta tare da neman kuɗin fansa, inda shi 'yar yayarsa ce ma ya sato ta daga can, wato garin su Zaria, inda ya kawo ta Kano a gidan da yake haya. A nan yake da nafin ɗinta kuma ya kashe ta cikin watan Ramadana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan matashi Jafar har YouTube channel ce da shi mai suna Jafar Zaria, wanda yake saka waƙoƙinsa idan yayi da dai sauransu. Kamar yadda kuke gani haka, wannan sanarwa aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau ne 25 ga watan 5 na shekara ta 2025, wato yau kimanin kwana 5 kenan da faruwar lamarin, ko mu ce kwana 4 ko 3. Al'ummar unguwar Kofar Wambai muka tashi da wani ibtila'i sakamakon kidnapping da wannan matashi mai suna Jafar ɗan asalin jihar Kaduna mazaunin Zaria ya yi, inda ya yi kidnapping ɗin 'yar yayarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ɗauko yarinyar ne daga garinsu, yayin da ya je ganin gida, kuma ya zo da ita cikin Kofar Wambai, gidan da yake haya, inda ya fara neman kuɗin fansa kimanin naira miliyan 5. Tun cikin watan azumi ya sace yarinyar mai kimanin shekaru 11 a duniya, ya kuma kashe ta ranar 25 ga watan Ramadan, inda ya yi haka ya binne ta a cikin gidan, ya sume wajen da siminti, kuma ya ci gaba da neman kuɗin fansa. A cikin satin nan ne Allah ya tona masa asiri. Jami'an tsaro suka cafke shi sakamakon karɓar kuɗin fansa da ya je, wato da ya je yi kimanin miliyan 5, kuma da ya ji matsa ya faɗi yanda ya sace yarinyar daga Zaria zuwa Kano, kuma ya yi bayanin yadda ya yanke kanta kuma ya binne ta. Muna roƙon Allah ya ji kan wannan yarinya, ya ba wa iyayenta haƙurin rashinta, su kuma masu wannan san zuciya Allah ya shirye su, ya ganar da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya yi mana maganin su, ya shiga tsakaninmu da su. A madadin al'ummar wannan unguwa, muna Allah wadai da wannan matashin yaro akan abin da ya aikata na ɓata mana suna na unguwa. Wannan sanarwa ce daga al'ummar wannan sanarwa kenan daga al'ummar da suke unguwar Wambai ɗin, inda kamar yadda kuka ji, ya sato yarinyar ne tun a cikin watan Ramadana, inda ya kashe ta a cikin 25 ga watan Ramadana, kuma ya binne ta a cikin gidan da yake haya
a nan jihar Kano ɗin, sannan kuma ya ci gaba da neman kuɗin fansa. Kuma abin da zai baka takaici, wannan matashi ya taɓa yin wani bidiyo da yake magana cewa mutane sun ruɗe da neman duniya, kowa sai ya yi kuɗi ta hanyar da ko ta halal ko ta haram. Ga ɗan bidiyon nasa ku ji me yake faɗa. Duniyar nan ta lalace ta hanyar da ba ku zato, kowa burinsa ya yi kuɗi kawai, da hanya halal da na haram kawai mutane duk ba su damu ba, kawai dai mutane su yi kuɗi shine matsalarsu. To ya kamata mu kiyaye da waɗannan abubuwan. Sannan to kamar da kuka ji a wannan bidiyo, kai ka ce na Allah ne wannan saurayi, amma gashi shi ma yana maganar cewar kowa ya buge da neman kuɗi ta hanyar halak haram, shi ma kuma gashi yanzu ta hanyar haramun nan ya biya nemi kuɗin, inda kuma ƙarshe ibtila'in da ya shigar da kansa ya afka a kankin kansa bayan ya yi wannan aika-aika na kashe wannan yarinya, ya yanke kanta ya binne ta a cikin gidan da yake tun cikin watan azumi. Jama'a ku duba ku ga irin yadda watan azumin Ramadana yake da alfarma da kuma wato daraja, wanda ba a son zubar da jini a cikinsa, bare ma har ka yi kisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan matashi a yanzu hukuma tana riƙe da shi akan wannan aika-aika da ya aikata. Kuma babban abin takaicin shine yarinyar shi kawunta ne, bi ma'ana da babu yarinyar da shi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan irin rashin imani ne, wace iriyar gurɓacewa duniya ta yi. Kuma sannan wannan matashi ya buɗe YouTube channel mai sunansa, inda ya saka mata suna Jafar ya TV, inda ya fara yin abubuwa dai na YouTube, inda daga bisani gurɓacewar zuciya ta ja shi aikata wannan babban aiki, ko mu ce ɗanyen aiki na sata, wato kidnapping. Dama ita duniya haka take, idan mutum bai yi wa kansa wato takidi na arziki a cikin zuciyarsa ba, to a kwana a tashi za a wayi gari zai jefa kansa cikin halakar da ba zai iya kubutar da kansa ba. Wannan koda a ce ba a samu kama shi ba ya gudu, to fa wallahi darajar wannan jini da ya zubar na yarinya karama ba zai taɓa wanyewa da duniya lafiya ba, kuma ba zai taɓa jin daɗin rayuwarsa ba daga nan har a tashi duniya, ko mu ce har ya mutu. Kuma a lahira sakamako yana nan yana jiransa. Dukkan abin da mutum ya aikata dole ne sai ya riske shi. Duk da dai babban abin takaici shine a yanzu gashi dai an kama shi da wannan ɗanyen aiki, a wayi gari sai kaga maganarsa ta wuce, a maimakon a hukunta shi sai ya zo ba ma a hukunta shi ba. Dalilin da ya sa muka faɗi haka shine yanzu ku yi duba zuwa ga wanda ya kashe Hanifa, wato Abdulmalik Tanko, da bakinsa ya faɗa, ya ayyana yadda ya sace yarinyar, da yadda ya nemi kuɗin fansa, da yadda ya kashe ta, da inda ya binne ta har aka je aka tono ta. Amma yau saboda demokuraɗiyyar banza ake yi, ba tsarin addini ba, yau gashi Abdulmalik an cusa masa magana, ya ma fito ya ce shi ba ma shi ya kisan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To duk wanda yake kan wannan tsari musulmi, to wallahi ranar gobe kiyama ya tanaji haɗuwarsa da Allah. A zubar da jinin ƙaramar yarinya, a kashe ta bayan gana mata azaba, sannan ku zo ku ringa kare wanda ya wannan ɗanyen aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To shi ma dai ga na biyu an kama, gashi nan dai za a fara shi ma gurfanar da shi a gaban kotu, sai dai kuma Allah muna roƙonka ka biyo wannan yarinya kadinta da ita da iyayenta akan abin da ya aikata mata, haka zalika har Hanifa, tunda a yanzu ɗaukan hukunci a hukunta mutum ya zama ba komai bane ba. Idan kaga an hukunta mutum, to wanda ya taɓa darajar gwamnati ne ko wani abu, amma abin da ya shafi janibin annabi da kuma haƙƙin talakawa ba abin da aka damu da shi. Allah ya sa mu dace.